Sunana Abdulrazak Abubakar Ajuji, ina tutun wadan Fantami layin Aminci Block. To da misalin karfe 12 da wani abu ne wutan nefa ya dawo. To lokacin da ya dawo sai ya dauke, bayan minti kaɗan ya ƙara dawa da ƙarfi. To dawa da ƙarfin da ya yi, to shine sai muka ga wuta ya haske, sai muka ji jama'a suna ɗan ihu, sai muka ɗan fito. To fito da za mu yi sai zama na cewa ko duk abin da ka taba a ɗaki sai mai karfe ne sai ɗan jaka. To muna fitowa, mun fito sai muka fito da yaran mu, muka zo za mu fita gate kuma yana ja. Bayan da za mu yi muka ɗan tsaya dai a tsakar gida muna ɗan addu'a dai kada. To mun koma ɗaki kuma sai muka ga ɗaki wuta ya fara ci, TV ya fara kamawa da wannan. To bayan da za mu yi dole sai muka fito da yaran muka tsaya a tsakar gida muna ta addu'a dai. To daga ƙarshe dai sai muka fara ihu, mutane kuma wasu suna waje ma sun zo bayan da su cece mu, suna ji muna ihu. To nan da sai dai Allah ya taimaka, wani yaro ya zo shi daga baya, ya zo shi ya balla gate din nan da ƙarfi, shine muka samu muka fita. To shine da muka fita, mun fita bai fi da minti 15 ba komai sai wutan yayi sauki, sannan muka dawo muka samu cikin ɗaki ya ƙone, TV da DVD da fridge da waya da extension waya da power bank duk sun kone, sannan ceiling, rubber ceiling ya zubo shi ma gaba daya ya kone, carpet ma ya kone. To shine dai aka yi kurarin jama'a suka zo su aka ta watsa ruwa, sannan abin a lokacin ma har wani ya shaki hayakin, shi ma har ya faɗi sanda aka fitar da shi. Sunana Ismail Jibrin Abubakar, wanda aka fi sanya da yayan baba mai nika. To ran juma'a wayewar garin asabar mun gamu da ittila'i na wutan nefa a tudun wadan Fantami, wanda an yi asarar rayuka da dukiya, wanda muna ajiye abun a matsayin kaddara. To matsaloli dai sun riga da sun faru. Ni dai injina ina zaune da yara guda 6 a ƙarƙashina, sannan muna nan tare muna aiki, kuma mun rasa injina kan gaba ɗayansu sun yi kurmus. Mun yi lissafi da dukiya da injina dai ba za ta yi kasa da miliyan 4 ba. To ba mun ajiye a matsayin muƙaddari. To amma kafin mu ɗora Allah, muna kai kokenmu ga gwamnati ta wayewaci kamfanin wuta da yake Gombe, saboda mun yi report akan matsalolin da suke damu mu akan wannan transformer. To amma kamfani kullum ana za a yi sai da za a yi ya faru. To muna kai kukanmu ga gwamnati ta wayewaci sauran abubuwa, ta jawa kamfani kunne da irin wannan matsaloli suna nan birjit a cikin garin Gombe. Kuma duk wanda yake garin Gombe ya san tsarin kamfani, abu nata ne ba za ta gyara ba, amma in wata yi kuma za ta waiwace ka. To muna kai kukanmu ga gwamnati, idan kamfani ta fi karfin talakawa, gwamnati ba ta fi karfin gwamnati ba. To muna kai kukanmu ga gwamnati da Allah ta waiwaci wannan kamfanin, ta ji wani abubuwa ya ake su faru, kuma ya za su daina faruwa, don akwai sakacin ta kam. Don kowa ya zo ya ga yadda abun ya faru, to za a iya cewa Allah shi yake aiwatar da komai, amma ba za ka ga bala'i ka dangana wa Allah ba, sai ka duba ga ya aka yi abun ya faru, sannan za ka dangana Allah ma ka dangana wa Allah. To muna kai kukanmu ga gwamnati da Allah ta bi kadunmu akan irin wannan abubuwa. Muna fata ubangijin Allah ya ji kan wanda suka rasu, mu da muka rasa dukiyoyinmu Allah mayar mana da abin da ya fi alkhairi. Haza wassalam.